za ka samu kwarjini na fitan hankali. Wallahi ko dan siyasa kai ko mace ne a gida miji baya son ki karanta mishi ya wadudu wallahi kwana uku ya addu'a na farin jini. Sirrin addu'an farin jini. Sirrin addu'a ce ta farin jini. Illa dan siyasa ne kai, illa budurwa ce ke, illa saurayi ne, illa soyayya kike nema gurin bayi salihai, illa kuma aure ake bukata ko ta bukata a gurin wani ko miji ko dan uwa wanda ya fi karfin abin kuma ya daɗe na alkawari, illa kwarjini kake so na fitan hankali. To muddin aka zauna aka yi wannan lalle kuwa ba za a yi sati ba za a ga canji da yawan gaske. Wallahi ko kashi kake sayarwa malam sai ka samu masu tayawa gudunmu. Addu'a ce ta farin jini gaba ta sunayen Allah wadda za a riƙa yin ta. Ana iya yin ta kuma duk sallan asubahi kafa 400. Shine kuma ba komai bane wato ya wadudu. Idan ka idar da sallan asubahi duk abin da kake bukata in dai soyayya wurin bayi ne an gama. Wannan majarabu ne. Za ka samu kwarjini na fitan hankali. Wallahi ko dan siyasa kai ko mace ne a gida miji baya son ki karanta mishi ya wadudu wallahi kwana uku ya sai kin zama matan gaban so abin farin jinin shi. Ko budurwa ne kaje kaga ba ta son ka budurwa kaka karanta mata ya wadudu sai ta dawo gaba ɗaya ba ta son ta ci magana kowa ba. Kuma ko a cikin jama'a ne kafin ka yi sallama za a gana maka walla ko ba ka da sisi inda za ka ɗauki lazumin ya wadudu farin jini na fitan hankali. Wannan majarabu ne na ba mutane da dama wadda suka yi aure da shi wadda yanzu wani yan kasuwa ne sun haura miliyoyi suna nan duka da wannan sirri ne ya wadudu. Na farko kenan amma ana yin ta da manufa mai kyau. Karka je ba kana soyayya da 'ya'yan mutane ba aure ba ka dinga ja zama cewa ta fita harkan kowa kai kuma ba ka da komai ne. To ba mu yi wannan da yawon zaki. Ana mun nuna da niyya mai kyau wanda yake neman rinjaye akan ubangida ne wani mai gidan shi na siyasa. Duka wannan mutum ya yi ba sai ka je ka ɓata kanka lokaci ba. 400 nan da za ka yi ya fi ka ɗauki wani wanda za a ɗauko aiki a ce za a aiki sati ɗaya an yi ba a yi ba wallahu alam. To wannan in ka ɗauka wannan sati ɗaya to za ka ga yadda rayuwarka da ka canja kwarai da gaske yawon. Allah da